a taimaka min da alafi sabi billahi. Wallahi baba ko kwanda na ban da ita ni ma haka na wani. Kai hakuri Allah ya bada sa'a. Ni ne kartagi uban yan caca. Ne biya. Kayya sa abin da kai nuna. Ta ne a kai. Sa mana bal dalla. Ya kai ta kudi sai da ko. Ta kudi ce zo mi ta kudin mana. Kai wa'annan duk ma ba su da ko ziji kai ba mu din nan ha ba da Allah. Da buga mu gani. Sai ka ce wani 1000 za ka iya. Zan iya sa 1000 sa 1000. Amma ni kilan nan mana. Duk wanda ya ba ka ba mu ba wannan ko si ko karamin gaddai sa 1000 kana santawa. kai ne kake nufi sisi na da wuɗe ta kake muganta ku buga ta kawai sisi da ido bari ina ne dale mai ido da wuri mana karamin kaddai ne ma kai wacce take so a raba na bi duk wanda ka rabu mana wala in yi gefe da kuɗin nan haɗe su gefe haɗe su tun da ba ku da ko zizi ina ruwanku Ai mun jira mu ne dama mu ga wa za a cake. Allah. hayya aka yi ne a to kai kai karamin kwaro ne ku kama mana mu je mu za mu ga hannun za ka iya ai wannan wasa karamin makar take ne kai kenan kai zai fa cake mu je mana zai cake kai ya aka yi ne ni zai cake kai ta za ka je ni kai ka ga mana ni ma ai ne wasa karamin kabi kawai karamin kai ya ne kai karamin makar take ne wa ƙara mana za ni buɗe na ba bare ta An yi za a buga ɗan talaka. wannan da kai kai duk yara ne kai A ka za mu shi oga. Amma ba ba. ba mana Abokina yau akwai jaku. ya bai wace koyi iska inganci ko halanci mu da kana Allah ku mun je ya dauke mu caca ka ga mana Samu bayani na mutu. ka ba karamin ƙwaro ga yawan nan Yau akwai jaku. yara na ga ko ni ce zan mai banka zan mai An gama oga. wannan ba karamin ƙwaro wani ku karamin ƙwaro koi Allah ku mun je ya dauke mun je mu yi caca bari in dawo sai ka rawo Ko ina yaran nan yayi. Kai yaro zo nan. To yau fa kare ka ta kare gidan nan babu abinci. Ni ma na jiki na ashi babu. Saboda haka ga wannan akwai aje a sayar mu. ina za ka yi tuto A kai mun kasuwa gurin malam. ke tunan da Wannan akwai kai mai da gurin malam da ka ji yau ba an gama yawwa malam mode barka dai akuya ce in naka saya babban haja ce amma ba an mata kudi a kudin nan 2500 zaka bada ka ga ni damuwa ce ni ba mai wai me kake matsawa yu ai ji mai ba ga abin da ba abin da ba ya ji zan ba ji kai ba da kudin ba da kawai me da man ni ma wannan akuya dai ai ka san lamarin dole ga ba da wannan dubu ba su mai jita a wani zan ce ma kenan Allah ga gari ai mu wa shi kenan la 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 la. a kai yan ta ce aka yi ne a samun mulashi yau na cika 10,000 da zai nima ka cika ya 10,000 ba mana ita ai haka da na kula ne bari a cikin take raba mana wanda ya ji tsoro wanda ya fasa ci magana Kowa samu ya kai gida ne na arzikin ba mala. kai da rebiya Ayuwa za mu je Ana juya muku wannan. kai yayi kana motsa wannan karan ba ai he na cinye kuɗin nan ya wannan ba Oga ka cinye mana shi muke wajen casu da cikin. karamin kwaro ba ni kudin karangun na gama da kai yawo gari ba wanda ya taba kai wallahi ba wanda ya sai baka jiya na kuɗi na sai za a yi kai ya kake mutane irin wannan wallahi sai ka jiya aka yi
wancan da ya mana ai gware da ka barbaza mun shi wallahi yaro zo ina aikin da ne ba kayo ce fa ne da ina kudin kana nufin guri an tace da kai mun kudin nawa